girgiza masa kayi ta yi ba tare da ta ƙara magana ba. Ta yi lamo a jikinsa, turo da yatsan da ya sa mata a baki ta yi. Kafin ta kalle sa ta ga ya rufe idanunsa yana bacci. Hannunta ta sa ta shafi sajensa ta ce, la dad, kai ma kana da irin na dad na? Shiru ya yi mata, ba wai don baya jin ta ba. Lips ɗinsa ta taɓa ta ƙara faɗin, dad, kai ma kana shan sweet ne? Kafin ta ƙara faɗin wani abin aka fara bugun ƙofar ƙaramin ɗakin nasa. Da sauri ya miƙe tsaye tare da ɗaukar mun ya sanya ta a bayan ƙofa. Buɗe ƙofar ya yi, ganin Alhaji tsaye ya sa ya yi shiru yana kallon sa kafin ya ce, morning Alhaji. Alhaji ya ce, morning to, ba za ka fito a yi jana'izar da kai ba ne? Ƙasa yi da kansa saboda kallon da ya ga Alhaji na yi masa. Gaba ɗaya ya manta cewa gashin kansa a kunce yake. Cikin basarwa ya ce, ban jin daɗi ne. Jinjina kai Alhaji ya yi alamar gamsuwa kafin ya juya ya nufi cikin motarsa ya yi waje. Yana zuwa ya fito daga motar ya ƙarasa wajen jam'in jana'izar da za a yi. Gaba aka shimfiɗe su uku, har yanzu jini bai bar zuba daga cikin kowannensu ba. Addu'ar da ake yi a cikin sallar jana'iza liman ɗin ya fara. Ana kammala jana'izar aka miƙa su zuwa gidansu na gaskiya. Bayan an dawo, Alhaji yana zaune a saman dining yana breakfast. Gefensa Faruk da Yasmin, sai matarsa Hajja Kadi. Suna kiranta da Ummi. Ta kalle sa ta ce, wannan lamarin yana bani mamaki. A ce an kashe kowa na gidan amma a rasa inda ƙaramar yarinya take. Wannan wace irin rayuwa ce? Yanzu wa ya san halin da yarinyar take ciki? Allah yana gani. Da za a ga yarinyar nan, ni ce zan riƙe ta. Alhaji, anya ba wanda suka aikata wannan abun bane suka ɗauke ta ba? Ta faɗa tana ɗaukan tea tare da kaiwa bakinta. Faruk ya ce, Ummi, ko a jiya na ga yarinyar ta tsallako titi hannunta riƙe da ice cream. Sosai na yi mamaki saboda ban taɓa tunanin akwai wata ƙaramar yarinya ba a cikin gidan. Ummi ta ce, ni ma sau ɗaya na taɓa ganinta. Kamar dai ba sa barin ta fita tunda ko compound na gidan da wahala ka ganta ciki. Sai lokacin Yasmin ta ce, to Ummi ko dai ɓoye ta suke? Kai Alhaji ya ɗaga ya kalli autar tasu kafin ya miƙe ya ce, auta, me zai sanya a ɓoye yar ne? Kawai dai ba ta da cikakkiyar lafiya, shi yasa ko da wane lokaci a kuma ko ina ciwonta na iya tashi. Yana faɗin hakan ya yi shiru da bakinsa ya nufi pad ɗinsa. Cikin ƙasa da murya Faruk ya ce, Ummi, me ke damunta? Miƙewa Ummi ta yi ta ce, ni ta yaya zan san wannan lamari? Allah dai ya bayyana ta, ko kuma ya kai ta hannu na gari. Allah sarki, kyakkyawar yarinya da ita. Ummi ta faɗa tana miƙewa tsaye tare da kiran sunan mai aikin ta Hanne. Hanne na zuwa ta ce, gani Hajiya. Ummi ta ce, yauwa Hanne, ɗauki wama ɗin nan ki miƙa wa mai gadi nasa breakfast ɗin. Cikin girmamawa Hanne ta amsa tare da ficewa daga cikin gidan. Yana kwance mun na jikinsa sai ya mutsa masa gefen fuskarsa take. Fuska ta kwaɓe ta ce, dad, I want eat food. Ina jin yunwa. Sai a lokacin ya ware idanunsa wanda suka ɗan janye kaɗan ya ce, ke shiru. Cikin muryar kuka ta ce, please dad. Baya ya juya mata ba tare da ya ce mata komai ba. Baki ta buɗe za ta magana. Ya yi saurin rufe mata bakin. A lokacin kuma aka fara bugun ƙofar ɗakin. Miƙewa ya yi tare da tura mun bayan ƙofa. Jerarrun haƙoranta ta buɗe tare da ɗaga hannunta ta girgiza alamar ba za ta yi magana ba. Buɗe ƙofar ya ga Hanne tsaye, hannunta riƙe da kula. Bai ce mata komai ba. Sai da ta gama kallonsa ta ce, abin karyawa. Amsa ya yi tare da juyawa da sauri ya ce, ta ce, bawan Allah, yaya muka ji da wannan tashin hankalin da ya same mu yau? Cikin ƙasa da murya ya ce, alhamdulillah. Ta ce, wannan rashin imani da me ya yi kama? O ne Hanne, yanzu 'yar yarinyar nan ba a gani ba. Kai duniya, ina za ki da mu? Ko me ya tare musu ma oho? Ai ɗazu Alhaji ya dawo daga jana'izar, wai har aka saka su makwancinsu jini na zuba. Ni kam na ce wani irin harbi aka yi musu? Tunda ta fara magana yake kallonta ba tare da ya tanka ta ba. Ta buɗe baki za ta yi wata maganar, ya yi saurin juyawa ya bar ta tsaye baki a buɗe. Wajen gate ta nufa tare da leƙawa ta
ta hangi gidan su Mun ta ce Allahu akbar, yanzu girman gidan nan babu kowa. Yau duniya kenan, kana zaune da kowa lafiya baka san me kullatar ka a zuciya ba. Mutum zuciyarsa fari fat. Mutum zuciyarsa fari fat amma ta wani tir, kada ka so ka ga bakin da ke cikinta saboda mugun abin da ke zuciyarsa fari fat amma ta wani tur, kada ka so ka ga bakin da ke cikinta saboda mugun abu. Yanzu wannan gidan kayan daɗi na nan kala-kala kuma iri-iri. Ƙara ma Bombita da Obalti su ji labari. Ko ina marainiyar Allah ta yi oho, amma dole zan bincika. Idan na tabbatar da abin da nake tunani, babu shakka zan bata taimako wanda zai zame mata kariya irin na har abada ɗin nan. Jin motsi a bayanta ya sa ta juya da sauri don ganin wane ne. Tsaye ta ga Faruk sanye da riga da wando na bakin yadin boil sai kamshi yake. Ganin yana kallon ɗakin din ya sa ita ma ta kalli direction inda yake kallo. Ita ma ɗauke kansa kawai ya nufi wajen motarsa ya bar gidan gaba ɗaya ba tare da ya yi wa Dini magana ba. Ita ma juyawa ta yi ta nufi cikin gida. Ajiyar zuciya Din ya sauke bayan ya ga Faruk ya fice daga cikin gidan. Karamin ribam ya ɗauka ya naɗe gashin kansa da shi kafin ya juya ya nufi inda ya ajiye wama ɗin breakfast ɗin. Zama ya ɗan lumshe idanunsa. Mun da ke zaune hannunta riƙe da teddy ta ce dad. Kallonta ya yi na wasu second kana ya ɗauke idanunsa a kanta ya zauna can gefe ya ce it. Mun ta kalli kula ɗin kana ta ce dadi na ne ya zo ko? Dad ka ce masa bana nan sai na daɗe wajen ka zan koma. Still kansa yana ƙasa bai ce mata komai ba. Shiru ne ya biyo baya kafin ta miƙe ta zauna dab da shi ta ce dad menene jana'iza? Dan waro idanunsa ya cike da mamaki kafin ya ɗaga kai ya kalle ta. Nan ma shiru ya yi mata bai kula ta ba. Maraice fuska ta yi ta ce wata rana na taɓa ji dadi ya ce ya je jana'iza amma ni ba na son a yi masa jana'iza. Nan ma kallon ta yi kana ya ɗauke idanunsa ya ci gaba da latsa babbar wayarsa mai kiran iPhone 12 Max Pro. Murmushi ta yi masa har sai da beauty point ɗinta suka loma. Ta ce ka san me yasa na ce haka? Tsaki ya ja kafin ya ce tabtabi. Shut up. Yana faɗin haka ya yi ƙasa da murya cikin nutsuwa ya ce ututu oma good morning. Shiru ya yi yana sauraron abin da ake faɗa masa kafin ya ja idanunsa ya lumshe. Idanunsa ya sauke ajiyar zuciya ce okay. Yana faɗin haka ya kashe wayar. Kana ya kunna datan wayarsa ya shiga IG yana shiga message ɗin Nana Kadi wajen 5 suka shigo cikin wayarsa. Wani lalataccen murmushin gefen baki ya yi kafin ya fara karanta message ɗin kamar haka. Na riga na faɗa wa iyayena kuma sun amince. Hannu ya sa ya ja gefen gemunsa ya ƙara ware manyan idanunsa. Na ji ka shiru. Message ɗinta na 4 ya duba. Allah ya sa ba aikin ka fasa yi da ni ba. Cikin sauri ya rubuta mata okay gobe ki same ni a Nnamdi Azikiwe International Airport by 10:30. Za ki ga wani sanye da blue ɗin sweater. You can follow him. Yana gama typing ɗin ya yi send. Kana ya kashe data na wayar. Wani danne wajen 5 seconds ya kashe wayar gaba ɗaya. Ya ajiye ta a ƙasan filo. Mun da yunwa ta fara cinta ta yi shiru tana kallonsa kamar mai nazartar wani abu a wajensa. Sai kuma ta ce dad zan sha tea. Ɗago kai ya yi da sauri saboda gaba ɗaya ya manta da ita a ɗakin. Inda Allah ya taimake sa ba wani abu ya ce ba. Komai a rubuce ya yi shi don sosai ya fahimci shegen surutun da take da shi. Haɗe fuska ya yi sai kuma ya ja kula ɗin ya buɗe wajen part 4 ne ciki. Kafin ya sa hannu ya buɗe part ɗin farko soyayyen dankalin turawa ne da ya sha kwai da part ɗin ya buɗe ga soyayyen doya. Fito da su ya yi tare da tura mata gabanta ya ce oya ci. Kamar jira take ta yi bismillah ta fara cin dankalin sai da ta cinye tas sannan ta ture doyan ta ce dad wata. Fesar da numfashin
fesar da numfashi ya ɗauki hularsa ya saka a kansa tare da tura duka gashinsa ciki. Ya fita zuwa waje. Wajen 10 minutes ya dawo, hannunsa riƙe da gorar ruwa mai sanyi da mara sanyi, sai kuma chocolate. Yana shigowa Alhaji na fitowa daga cikin gida zai fita. Kallon Din ya ce, chocolate kuma kamar yaro? Cije lips ya yi ba tare kuma da ya ce komai ba, ya buɗe ɗakin ya shiga. Tana zaune riƙe da wayarsa a kunnenta, da sauri ya amshe wayar. Kallon Samun ta yi ta ce, an ce ka kai bebin wai. Hannu ya sa ya rankwashi tsakiyar kanta ya ce, kika ƙara taɓa wayar sai na harbe ki, stupid. Baki ta buɗe za ta yi kuka, ya yi saurin jawo ta jikinsa ya rungume, haɗe da sa hannu ya toshe mata bakin. Da idanu kawai Alhaji ya bi Din da kallo kafin ya yi murmushi ya shige cikin motarsa. Shiru ya yi mata yana jin yadda take tauna hannunsa da haƙoranta. Ya yi mata banza. Buɗe idanunsa ya yi saboda hon ɗin da ya ji ana yi. Janye jikinsa ya nufi gate. Motar Alhaji ya gani a gaban gate. Da nutsuwar da ta gama zama a jikinsa ya buɗe gate ɗin ba tare da ya kalli motar ba, ya ja baya. Shi ma Alhajin bai ko kalli inda yake ba, ya fice daga cikin gidan.